Hajiya ba mu samu. Matar tafi da Hajiya Hadiza kin kai, mai daraja da mukamai don matsayin ki ya kai. Kina da alfarma mama na da kwata kai, waka da kaji ana wa mutum girman sa ya kai shi kenan. Hajiya Hadiza mai girma kike babba sannan yar babba. Mamar Amina Anisa giwa Hajiya sai wadalla. Kainuwa da shan lillahi kamar ki Hajiya ba mu samu. Ban taɓa ji ba ban taɓa gani ba masu irin zubinki. Allah ya baki ga zuri'a tari tsafanki. Nisan ki ya kai nisa waye zai ishe ki. Alhamdulillah sai mi godiya ga sarki na kenan. Hajiya Hadiza mai girma kike babba sannan yar babba. Mamar Amina Anisa giwa Hajiya sai wadalla. Kainuwa da shan lillahi kamar ki Hajiya ba mu samu. Hajiya Hadiza tilas ne in samu jinki. Tafi da Yahaya mai kyan hali ba ya saki. Mai kuɗi da sarauta tilas ne mu ba kamaki. Hajiya Hadiza ta ce in yaba mata ango mai gida gun